أعوذ من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. Da za su nemi ilimin addinin musulunci domin karantar da al'umma, wanda idan aka ce farbu kifaya, kun ga ba zai yiwu a samu a cikin al'umma gaba daya, ko kuma a rasa shi gaba daya a cikin al'umma ba zai yiwu ba. Shine malaman fiqh dama suke cewa idza qama bihi al-ba'u saqata al-ismu 'ala al-baqina, wato shi farbu kifaya idan wasu jama'a aka samu wasu jama'a isassu da za su tsaya su yi wannan farko kifaya, to sauran waɗanda ba za su yi ba, to an ɗauke laifi daga kansu, ma'anar farko kifaya. Sai dai akwai wani abin da ya kamata a fahimta dangane da farko kifaya. Kun ji sunan ai farko kifaya, wato farilla ta isa. To wannan kifaya isa ɗin nan da aka faɗa, malamai suna cewa dole ne in aka ce farko kifaya ana son wasu al'umma ko wasu jama'a daga cikin al'umma da za su yi, to dole ya zama waɗannan jama'a ya zama su za su iya gamsar da sauran al'umma gaba ɗaya. Amma in ba a samu hakan ba, to lallai nauyin yana nan a kan al'umma har sai an samu jama'a isassu da za su iya tsayar da wannan farilla. Shi ne ma'anar farko kifaya da fatan fahimci wannan. Da saboda haka neman ilimin addinin musulunci, suna cewa shi neman ilimin addinin musulunci ya kasu kashi biyu. Ilimin addinin musulunci ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake farḍul ʿayni ne, akwai kuma na farko kifaya. Farḍul ʿayni ma'ana farilla wanda yake wajibi a kan ɗaiɗaikun musulmai, shi ne kamar ilimi wanda ya danganci wato ibada ko ibadu da aka shar'anta a kan ɗaiɗaikun musulmai, kamar sallah, azumi, zakka da dai makamantansu. To ire-iren waɗannan ibadu wajibi ne a kan kowane musulmi ya nemi ilimi a kansu domin ya yi bauta a kan, wato ya yi bauta a kan fahimta, bauta dawa Allah subhanahu wa ta'ala a kan fahimta. To kaga wannan farko ayi ne, ba wanda zai ɗauke maka, kai za ka ɗauke wa kanka wannan farilla. In kuma ba ka ɗauke wa kanka wannan farillan ba, to kun ga akwai laifi a kanka. To akwai kuma ɓangare na farko kifaya a cikin neman ilimi, su ne abin da ya shafi kamar wato ilimin alƙalanci ko ilimin rabon gado ko ilimin wato kasuwanci a addinance ko makamancin waɗannan. To kaga wannan zai shiga bayan farko kifaya. To kaga wannan kenan. Wannan ita wannan aya ta ƙara nuna falalar neman ilimi a addinin musulunci, wanda akwai nassoshi da dama a cikin Al-Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke nuna falala da darajar neman ilimin addinin musulunci. Daga cikin waɗannan nassoshi hadisan da Abu Darda radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila al-janna. Duk wanda ya ɗauki wata hanya yana neman ilimi a kan wannan hanyar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaura shi a kan wata hanya zuwa ga aljanna. Sallallahu bihi tariqan ila aljanna. Ga wannan jumla a cikin wannan hadisi ya nuna cewa neman ilimi wata hanya ce ta wato samun gidan aljanna. Da akwai wani hadisin mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato man kharaja fi talabi al-ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yaj, wanda ya fita daga gidansa ko daga garinsa domin neman ilimi, to yana
wato yana matsayin wanda ya fita zuwa jihadi fi sabilillah har sai ya koma gidansa. Kamar yanzu fitannan da kuka yi zuwa wannan masallaci kun fita ne domin neman ilimi, a ce misali ajalin wani zai cika a wajen nan to lallai ya fito shahada a zamanin ciwon nan. Sannan shi wannan hadisi na farko Allah ya ce wannan mala'ikata la tad'u ajnihataha ridan li talibil ilm, lallai mala'ikun Allah suna shimfiɗa fukafukinsu domin yadda ga ɗalibin ilimi. Wa innal alima la yastaghfiru lahum man fis samawati wa man fil ardi wal kitanu fi jawfil ma, shi malami waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke ƙasa suna masa istighfari har ma wato kifaye a cikin ruwa su ma suna masa istighfari, mutane na masa istighfari, aljannu su ma haka. Shine za ka ji ana cewa Allah shi gafarta mana, Allah shi gafarta mana, ai wannan istighfari ne kira man fis samawati wa man fil ardi, balle kuma na tsuntsaye da dabbobi da kifaye wannan ya fi yawa, balle kuma na mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Yastaghfiru lahum man fis samawati wa man fil ardi haqqa wal hitanu fi jawfil ma, sannan ya ce wa inna fadla al alimi ala al abidi ka fadli al qamari laylat al badri ala sa'ir al kawakib, falalan da malami yake da shi akan mai bautan Allah wanda shi wato ibada kawai yake tsantsan ibada, amma yana ibadan nan ne ba a bisa ilimi ba, yana ibada. To falalan da malami yake da shi akan irin wannan mai ibada ka fadlil qamar, kamar falalan da wato farin wata yake da shi lailatul badri a daren da ya cika haskensa ya cika ɗin nan, falalansa akan sauran taurari, falalan wannan farin wata akan sauran taurari, haka wato falalan malami yake akan wato mai bautan Allah. Wannan ulama awratatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Innal anbiya lam yurbitu dinaran wala dirham, annabawa ba su gadar da dinari da dirhami ba, ma'ana ba su bar gadon dinari da dirhami wa mutane ba, innama waqatu al-ilm, ilmi shine gadon su. Faman akhadha bihi akhadha bi hawlin wajib, saboda haka wanda ya dauki wannan gado lalle ya dauki rabo mai yawa, rabo mai girman gaske. Kun ga wannan hadisi yana nuna ne, yana nuna falalan neman ilimi, yana nuna falalan malami, amma wannan fa ana maka bayanin ilimin addinin musulunci, ilimin yadda ake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ilimin yadda ake gane girman Allah subhanahu wa ta'ala bauta da hasa. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid dini wa liyundiru qaumahum, sannan Allah ta'ala ya ce waɗannan jama'ar da aka ce su wato ma'ana su yi zama a gidaje domin su nemi fahimta cikin addini, wani yurdi qaumahum kuma domin su yi gargaɗi ga mutanensu, idza raja'u ilayhim, idan waɗancan da suka fita zuwa yaƙi suka dawo gare su, ma'ana da Allah ta'ala ya ce bai kamata gaba ɗayan mu'minai su fita zuwa yaƙi ba, ko ba ka ba, sai ya ce a samu wasu jama'a da za su zauna domin su nemi ilimi. To waɗancan da suka fita idan suka dawo, kenan lamirin idza raja'u zai koma kan waɗancan da suka fita, saboda haka idan suka dawo su waɗannan da suke gida suka nemi ilimi sai su fahimtar da su, su sanar da su ilimin addinin musulunci, ilimin wahayi da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da su waɗancan suke filin daga, sai su sanar da su kuma su yi musu gargaɗi idza raja'u ilayhim, idan suka koma zuwa gare su la'allahum yahdarun, mai yiwuwa za su ji tsoron Allah. Sannan aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum min al-kufar, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku, min al-kufari daga cikin kafirai, wal yajidu fikum ghilba,
kuma su samu kaushi su samu tsanani da karfi daga gare mu wa'lamu kuma ku sani annallaha ma'al muttaqin cewa lallai Allah yana tare da masu takawa to anan Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da bayin zamunai hanyar da ya kamata su bi wajen yin jihadi fi sabilillahi cewa idan suna son su yi jihadi fi sabilillahi to su soma da makiyi na kusa-kusa kafin su je wajen na nesa a gane ko a soma da wanda yake kusa wanda yake kusa ga daular musulunci wanda yake kusa ga wato garuruwan musulunci a soma da waɗannan domin a kare daular musulunci daga makircin waɗannan da suke kusa da a soma da sai an gama da su kuma sannan za a je wajen na nesa shi yasa annabin mu sallallahu alaihi wasallam wannan salon shine sabon da ya bi wajen yaƙe-yaƙen da ya yi gaba daya saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya soma yaƙan larabawa ne kuma larabawa ma da kusa-kusa ya yaƙi larabawa daga ƙabilarsa su ne farkon waɗanda ya yaƙe su Qurayshawa sannan ya ci nasara a kansu ya rinjaye wato ya samu rinjaya a garin Makka a garin Madina sannan su Yaman da su Bahrain da dai makamantansu daga cikin hasashen larabawa sannan kuma sai bayan ya gama da waɗannan makiya na cikin gida ko na kusa da shi sannan kuma sai ya koma kan na nesa shi ne ya fara neman wato ya kan Romawa shi ne ya kinta boka da ya fita wanda kuma yakin tabu a shekara ta tara aka yi shi bayan ya samu izza da ruwaya da nasara a jazirar larabawa gaba daya ƙarshen yakinsa a jazirar larabawa shi ne yakin Hunain an gane wannan yakin Hunain sanda ya gama waɗannan yaƙe-yaƙe sannan ya fita daga jazirar larabawa ya soma neman mai ya soma neman wato makiya na nesa wanda su ma khalifofinsa su ma sun zo sun ci gaba a kan wannan tafarki na shi Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya hau kan mulki wato kan khilafanci wanda aka samu matsala a cikin daular musulunci aka samu masu rinda ya yi ƙoƙari ya dawo da na dawowa ya yaƙi waɗanda suke saurin kai sannan kuma shi ma ya ci gaba da yaƙan Romawa Kisra da Kaisar duka shi ma Umar radiyallahu anhu ya zo ya ɗora a kan inda wato inda ya tsaya hakan na tsoron khalifofi gaba ɗaya to kaga wannan shi ne umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a nan cewa ku yaƙi waɗanda suke na kusa da ku daga cikin kafirai don ka ga ai ba za ka bar makiyi a kusa da kai maƙocinka makiyi ne ta je kuma kana neman ka yaƙi makiyinka na wannan nesa ba kada wannan babu hikima a ciki su bari ya ji lobi ko mulba kuma waɗannan kafirai a yayin da za ku yaƙe su a yayin da za ku yaƙe su su samu kaushi shi ne al-ghilba kaushi ga tsanani daga gare ku wannan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ne a cikin ayoyi da dama cewa idan musulmi zai yi mu'amala da ɗan uwansa musulmi ya tausasa masa ko ba haka ba ya yi masa sauƙi amma kuma idan zai yi mu'amala da makiyansa wato kafiri zama akwai tsanani a cikin wannan mu'amalar ta shi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari kaman ban Allah sallallahu alaihi wa sallam haka na cikin suratul ma'idah Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونهم أعزة على المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين واتو سو مؤمني ما سو توالو إيني ما سو كان كان دكيني غا أموان سو مؤمني أما كما ما سو إزاني أكن كافر وانا جيني أبن دا الله سبحانه وتعالى بينا على شواء وأنن كافرين دا راقو ياكيسو su samu tsanani daga gare ku su samu ƙarfi daga gare ku
a cikin wannan sura na suratul tauba mun wuce da ayar da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim sanna Allah ta'ala yake wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin kuma ku sani cewa Allah yana tare da masu takawa ma'ana idan za ku yaki waɗannan kafirai ku zamanto masu takawa masu tsayawa akan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala masu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da haka sai ku samu cin nasara a kansu domin wannan ma'iyya ma'al muttaqin Allah yana tare da masu takawa wato wannan tarayyan da aka faɗa tarayya ce ta musamman an gane ko tarayya ce ta musamman wanda ya kunshi wato taimako da agaji tare da kiyayewa na musamman amma an ba haka ba sanin mu ne Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kowa da kowa har ma kafiran ma Allah yana tare da su amma wani irin tarayya ne wannan tarayya ne na gama gari domin shi ne wanda ilimin sa ya yi dukkanin al'amari amma wannan inna Allaha ma'al muttaqin Allah yana tare da masu takawa wato tarayya ne na wato na musulma na sai ayat ta وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. Daga kan wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya sake komawa kan munafikai aya ta 124 Allah ta'ala yana cewa wa idza ma unzilat suratun kuma idan aka saukar da wata sura faminhum ay faminal munafiqina man yaqulu daga cikin su ma'ana daga cikin waɗannan munafikai akwai wanda yake cewa ayyukum zadat buharihi imana wai wane ne daga cikin ku wannan sura ta ƙara masa imani ana suna giya wa junan su ayyakulu ba'dhum li ba'd waɗannan munafikai suna giya wa junan su cewa shin wannan ayar wane ne a cikin ku ta ƙara masa ko wannan sura wane ne a cikin ku ta ƙara masa imani malamai suna cewa wato wai zama unzila suratu idan aka saukar da wata sura ana nufin ba kowace sura ba a surar da take kunshe da siffofin waɗannan munafikai surar da take ma'ana fallasa al'amarinsu take bayyana siffofinsu kamar irin suratul tauba dinnan kamar irin suratul munafiqun an gane ko da dai makamantan su daga cikin surorin da aka yi bayanin siffofin munafikai dinnan to idan aka saukar da irin wannan sura to munafikan sai su giya wa junansu sashin su ya giya wa sashi cewa wannan surar wane ne a cikin ku ta ƙara masa imani wato ma'ana su surar ba abin da ta ƙara musu bata ƙara musu imani ba bata ƙara musu tsoron Allah ba bata ƙara musu tunani ba a cikin sha'anin Allah ko cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa fa ammal ladina amanu to su mu'minai waɗanda suka yi imani fa zadatuhum imana ta ƙara musu imani wa hum yastabshirun kuma su suna yin bishara da ita ma'ana suna yin bishara da wannan sura da ta sauka da fatan kwanciyar nan domin me domin sun samu karuwa na ilimi sun samu karuwa na takawa da kuma wato sun ƙara samun ilimi dangane da waɗannan munafiƙai da kuma yadda za su yi takatsantsan da su yadda za su guje su ko kuma yadda za su yi mu'amala da su amma alladheena aamanu fa zaadatuhum iimaanan wa 'ala rabbihim yatawakkaluun yastabshiruun fi ayati gaba wa amma alladheena fi qulubihim maradun amma wadanda akwai cuta a cikin zukatansu su wane ne wadannan su ne munafiqai wannan cuta ce ta shakka ta kokonto cuta ce ta munafurci to Allah ta'ala ya ce to su waɗannan da akwai irin wannan cutar a cikin zukatansu fa zadatuhum rijsan ila rijsihim surar ta ƙara musu wato ma'ana kazanta ila rijsihim zuwa kazantarsu
wa matu wa hum kafirun, kuma sun mutu alhalin suna kafirai. Surar ta kara musu kazanta, wani irin kazanta ake nufi a Al-Qur'ani, ba kazanta ta zahiri wanda ake iya yin ba, a'a wannan kazantar kazanta ce ta shakka da ke cikin zukatansu, kazanta ce ta munafurci da kafirci da ke cikin zukatansu. Wannan shi ne kazanta, domin waɗannan siffofi kamar yadda ake kyaman kazanta na zahiri, hakan nan duk wanda yake da imani yake jin wato kyamar ire-iren waɗannan siffofi. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ai ba wanda yake son a yi masa munafurce shi a cikin mu'amala, ba wanda yake son munafiki da siffofinsa, makaryaci, mayaudari, mai cin amana da dai irin ire-iren waɗannan wato siffofi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kirayi shanka da kokwanto a cikin zuciya da munafurci da kafirci ya kiraye ta da me? Da kazanta. To abinda surar Al-Qur'ani take karawa munafikai kenan, ba abinda take kara musu face irin wannan kazanta. Allah ya kare mu cewa ma to wannan kafiro na sai aya ta gaba. أولا يرون أنهم يحتمون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة da 26 Allah subhanahu wataala yace awala yarawna, wai shin ba su gani, annahum yuftanuna fi kulli an, cewa su ana fitinar su a kowace shekara, marratan sau daya aw marrataini ko sau biyu, summa la yatubun, sannan ba su yin tuba, wala hum yadhakkarun, ko fa su ba su yin wato tunani. Ma'ana Allah subhanahu wataala yakan daura jarrabawa akan waɗannan munafiƙai ta sanadiyyar wannan munafurcin nasu, amma wannan baya sa su su yi tunani balle su tuba. A nan wajen awala ya rauna akwai kira'a ta Hamza da Yaqub sun karanta awala ya rauna, wannan yaun sun karanta shi da dawo sai zama awala ta rauna. Kaga idan kace awala ta rauna, lamirin ya koma kan mu'minai, ma'ana ya koma mu'minai, shin ba kwa gani annahum, cewa waɗancan munafiƙai, yuftanuna, ana fitinar su fi kulli amin, a kowace shekara. Zai zama mu'minai kenan aka fuskance su da wannan magana. Amma in kace awala ya rauna, su munafiƙan ne ake wato aka fuskance su da magana, shin su da kansu ba su gani yadda Allah yake fitinan su? A nan kuma awala ta rauna, ko mu'mini shin ba ku gani yadda Allah ta'ala yake fitinan su? Da fata an fahimci wannan. A wata kira'a kuma aka ce awala ta ra, ga maganar ta koma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ba ka ganin yadda ake fitinan waɗannan munafiƙai? To kaga waɗannan su ne riwayoyi da suke ƙarƙashin yarauna, awala yarauna, awala tarauna, awala tara. Akwai wata riwaya ma awalan yarau, amma akwai wasu riwayoyin da ba su inganta ba a cikin waɗannan. Sannan yuftanuna, ana fitinar wani irin fitina ne? Imam Tabari ya ce ayyu tabaruna, ma'ana ana musu jarrabawa. Allah ta'ala yana ɗaura musu jarrabawa a cikin gangan jikinsu, ma'ana kamar rashin lafiya ko makamancin wannan, ko kuma jarrabawa a cikin dukiyoyinsu su samu tawaya a ciki ko makamancin wannan, ko kuma jarrabawa a cikin iyalansu
su yi rashin lafiya ko su rasa wani daga cikin iyalansu ko makamancin wannan ire-iren waɗannan fitintunu. Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarraba su waɗannan munafiƙai sau ɗaya ko sau biyu a shekara, amma kuma ba su taɓa yin tunani. Wasu malaman tafsiri kamar Mujahid ya ce ay yuftanuna bil qahri wa shidda, wato ana fitinansu da fari, ana fitinansu da fari da yunwa da talauci. Atiyya kuma ya ce yuftanuna bil amradi wal awja, ana fitinansu da cututtuka da nau'o'in rashin lafiya, wanda kuma duka waɗannan maganganu kusan wato ana iya ɗaura su akan ma'ana ɗaya. Qatada da Al-Hasan kuma suka ce shin ba su ganin yadda ake fitinansu ma'ana na yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su a wajensu yaƙi fitina ne, yaƙi fitina ne a wajensu. Saboda wannan yaƙi da suke zuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ko sau biyu a shekara, kuma suna ganin yadda Allah ta'ala yake ba da nasara ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wannan bai zama musu abin wa'azi ba, su fahimci cewa wannan annabin annabin gaskiya ne ba. Haka fata da farko ta wala yaruna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yazakkarun. Kun ga wannan aya tana ƙara nuna mana cewa kun ga irin nau'o'in jarrabawa da bala'i da musibu da suke iya da sukan same mu a rayuwarmu na rashin lafiya ko tawaya a cikin dukiya ko wato rasa wani a cikin iyalai ko makamancin wannan, waɗannan suna samun ne saboda laifukan mu da muke aikatawa. Da fatan fahimci wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. أبنت يسأميكم نوة مصيبة تتاسأميكني سبدا وانا أبنت حنا ينقصك ذبا معنا نلي في دفاع الله شيسا وأنصو مكباتا. Wato idan wata jarrabawa ta same su sai su karci cewa to akwai wani laifin da suka yi wa Allah subhanahu wataala, shi yasa wannan jarrabawa ta same su, sai su koma suna tuba ga Allah subhanahu wataala, suna yawan istighfari. To abin da ake bukata daga mu'mini kenan, a duk lokacin da musiba ta same shi ko wani abu na rashin jin daɗi, to ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya fara zargin kansa tukunna kafin ya zargi kowa, ko kuma kafin ya zargi Allah, ba kamar yadda waɗansu suka yi ba. Musiba na samunsu sai su koma kai tsaye su zargi Allah subhanahu wa ta'ala, sai to ya Allah me ne yi, ya Allah kaza. Musamman ma waɗanda ba su da imani daga cikin kafirai su ne yawanci suka yi irin wannan maganganu, ko kuma ka ji yana cewa ya Allah sai ni, to kai ɗanwa Allah subhanahu wa ta'ala da zai jarrabe ka ba, kana bawansa. Ba ta fahimci wannan, saboda haka su waɗannan munafiƙai su ba su a ɗaukan izina daga cikin fitintunu da suke samun su. Sai Allah ta'ala ya zarge su a kan wannan, ce thumma la yatubuna wa la hum yazakkarun. Musiba tana samun su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, amma kuma ba su a yin tuba, kuma ba su a tunani. Sannan aya ta 127 Allah ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratu, kuma idan aka saukar da wata sura, nazara ba'duhum ila ba'd, sai sashin su ya kalli sashi, hal yarakum min ahad, sai su ce wai shin akwai wanda yake ganin ku ne, thumma sarafu, sannan sai su juya baya. Sarafallahu qulubahum, to Allah ya juyar da zukatansu, ya karkatar da zukatansu, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne waɗanda ba su fahimta. A nan malamai suna cewa wato idan aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam wata sura wadda take ɗauke da siffofin waɗannan munafiƙai, idan aka so ma karanta waɗannan ayoyi, su waɗannan munafiƙan suna jin
siffofinsu da kuma irin ayyukan da su suke yi a ɓoye sai su je annabi sallallahu alaihi yana karanta waɗannan siffofin a cikin ayoyi cikin alƙur'ani to sai su fara jin mamaki suna kallon junansu an gane ko nazara ba'duhum ila ba'd sai su koma suna kallon junansu kallo na mamaki to har ma su ce hal yarakum min ahadin wai shin lokacin da ku idan kuka fake kuke waɗannan maganganu akwai wani ne wanda yake jin ku ma'ana wanda baya daga cikin ku daga cikin munafiƙai suna tambayan junansu ne ma'ana suna jin mamaki yadda alƙur'ani yake zuwa ya wasafta irin abubuwan da suke yin su a fake har su ce wai shin akwai wanda yake jin ku yake sauraron ku lokacin da kuke waɗannan maganganu ne ko kuwa akwai wanda yake kai maganganun mu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su koma kuma suna tauman junansu hal yarakum min ahadin haka malamai suka fasa wannan sun mansarafu amma duk da haka duk da cewa sun samu tabbacin yadda wato gaskiyar alqur'ani yake yadda gaskiyar wato wahayi da yake zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amma duk da haka sai su juya baya sun mansarafu sai su juya baya daga wannan shiriyar da ta zo a cikin alqur'ani a cikin wannan sura da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya musu sakayya da irin wannan aikin da suka su sun juya baya sarafallahu qulubahum sai Allah ta'ala ya juyar da zukatansu daga kan shiriya ma'ana ba za su taɓa fahimtar shiriya balle su bi ta wal jaza'u min jinsi al'amal musarafu sarafallahu qulubahum wato sakamako yana kasancewa ne daga nau'in aikin da mutum yake aikata Allah ya kare da ana mun kawo mu laye kawo saboda su mutane ne waɗanda wato ba su da fahimta sai ayoyin biyu ƙarshe ƙarshe ba za mu tsaya a kan waɗannan ayoyi saboda mun ka shiga bayani a kan ayoyin da suka tura lokacin da suka ba saboda haka abin da muka faɗa dai da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ba da ta amin da kuma ku ku shiga da ga ta mana Allah ya yi tawfiq wa sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in waɗanda ake mallakan su mutum ya mallaki doki to sun kasu kashi uku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akwai wanda zai mallaki doki ba dan komai ba saboda yayi alfahari da shi akan mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa zalika alaihi bizu wanda ya mallaki doki domin yayi alfahari akan sauran ɗan uwansa musulmai to wannan dokin ba komai zai dinka jawo masa ba face ne yafi da zunubi Allah ya kare nau'i na biyu shine wanda ya mallaki doki ba dan komai ba ba dan yaje jihadi ba ba dan kuma yayi alfahari ba amma dan rufin asiri in aka gani za a ce to wani yana da hali babu yadda ya ce wannan shikenan Allah zai suturta shi da wannan manufar gashi shikenan iyana dan kenan Allah zai suturta shi ba za a gane shi matalauci ne kuma kamshi ne ko da matalauci ne alaihi sitru kina to sai nau'i na uku shine wanda ya mallaki doki ya daure shi domin ya dinga cin abinci ma'ana yana kiwata shi ba dan komai ba saboda wata rana ya zo ya haye kan wannan dokin ya je ya fabata da maƙiyan Allah domin ɗaukaka addinin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wannan dokin da ya tsore shi din nan a wajen da yake kiwo duk abincin da ya ci a wajen mai gidan yana da rada idan yayi fitsari yana da rada in yayi kashi yana da rada duk lokacin da ya yi ihu a wajen ba a hau wannan dokin ba ba su kuna a'a daure shi kawai da aka yi a wannan wajen da wannan manufar domin wata rana a zo a yi yaƙi da wannan dokin to shine mutum zai dinga samun waɗannan ladar dinki
wannan idan wanda ya daure doki kawai saboda wannan manufa da cewa yana son ya yaki akan shi yaya ga kuma wanda ya haushi har ya je wajen yaki to kaga wannan karka ce komai kawai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wani mutum ya zo wajen shi yace ya manzo Allah ni ina son ka gaya min aikin da zai yi daidai da fita yaki ji sabilillah ni naje da kama wannan aikin ba sai na fita yaki ba za ba sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba zan iya samu maka wannan aikin ba yace za ka iya idan mayaki ya fita daga gidansa daga ranar da ya fita daga gidansa to kai kuma zaka tsaya a gidanka kai ta jera nafilin sallah sannan kuma ba zaka ci abinci ba kai ta azumi har ya dawo shi sannan mutum ya ce wai ke ji wannan ya manzo Allah yace to ban na giya maka shi wanda ya je yaki akan doki duk wajen da dokin sa ya hau kan tudu sai an rubuta mai gada in ya gangara sai an rubuta mai gada in ya ci abinci sai an rubuta mai gada in yayi kashi sai an rubuta mai gada in kuma ya tsari sai an rubuta mai gada haka ne ba za su fara ku ga wannan duka zai gwada maka yadda nauyi da girman ladan wato mai yake wanda ya fita domin yake bi sarin gida wanda kuma wannan shi ne abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana kadan daga ciki a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace aya ta ba wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'un wala yaqta'un wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allah ahsan ma kanu ya'malun aya ta 121 Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani na darajar mayaki fi sabilillah sannan wanda ya fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallam yace wala yunfiquna nafaqatan kuma ba za su ciyar da wani abinci ba ba za su ciyar da wani abinci ba saghiratan wala kabiratan karama ce ko babba wala yaqta'una wadiyan kuma ba za su keta wani rafi ba illa kutiba lahum sai an rubuta musu lada a cikin da kuke bada mu ajira sai an rubuta musu lada li yajziya Allahu ahsana ma kanu ya'malun domin Allah ya sa wato ya yi musu sakayya da maki can abin da suka kasance suna aikata anan ma Allah ta'ala ya sake bayyana cewa akwai wa'ansu nau'uka na ayyukan da mayaki zai yi su Allah subhanahu wa ta'ala yana ba shi lada da wannan ayyuka shi ne ciyarwa domin wato ɗaukaka addinin Allah wanda zai ciyar domin ɗaukaka addinin Allah la yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ko ma yaya wannan ciyarwar ya kasance kadan ne ko da yawa ne to ba mu shakka za ka samu ladaka gwagwadon yadda ka bayar shi yasa Ibn Kathir rahimahullah a ƙarƙashin wannan ayar ya ce babu wanda ya samu babban rabo daga wannan aya kamar Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ya ce domin a ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shelar cewa za a fita yaki kuma ya nemi taimako domin a ciyar da mayaka a wannan yakin a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadaitar da ayi sadaka sai Uthman ibn Affan ya ce ya manzo Allah na dauki nauyi na raquma guda 100 raquma 100 da abincin su da kayan su da ake bukata a kan su gaba daya zan kawo bismillah Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan minbari ba ya sake tallata wa sahabbai su taimaka ya daga hannun sa yace ya manzon Allah na sake daukar nauyin raquma 100 da kayan su da abincin su a kan su 100 nawa ke 200
sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake yin shira yace ya manzo Allah na sake yin alƙawarin raƙuma 100 da kayan su da abincin su a kansu shikenan wanda ya rawaito wannan hadisin yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tafa hannunsa wato irin abun mamaki sai yace ma baqa Uthman ma amila ba'da yau yace duk abin da Uthman ya aikata daga wannan rana wallahi zai cutar da shi ba sannan a hakan ma da ya kawo raƙuma 300 din sai kuma ya je ya debo dinari 1000 na yace dinari 1000 ba wai naira 1000 bane ba 1000 naira wannan dinari 1000 yazo ya juye su a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ciyar da mayaka su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yana ta diban wannan dinarin yana yin haka da su yana cewa ma baba Uthman ma amila ba da ni duk abinda Uthman ya aikata daga yau in ma laifi ne wallahi ba zai cuta da shi ba jima za a fara da Allah a ji amma wani za mu wani lissafi ma an gane ko dinari daya nawa ne akallan da daki yanzu ne 13 da wani abu to wannan 13 da wani abu rubu din dinari kenan shine aka kimanta shi a wato a naira ya bada 13 da ma dan wani abu to yanzu rubu din dinari kace dinin abin nan 13 sau 3 nawa zai kama na'am 52 to kaga 52 yanzu ka buga 52 sau 1000 50 sau 1000 miliyoyi nawa ko biliyan nawa zai karta na? Miliyan 50 miliyan 50 to jama'a yanzu kun ji ko wannan shine kudin da Uthman radiyallahu anhu ya debo ya je ya zuba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ciyar da mayaka da shi miliyan 50 da Allah ana iya samun wanda zai irin wannan sadaka a wannan zamanin da nasu ya debo dukiyarsa miliyan 100 a aikin Allah ba kuma addinin musulunci ba wai wajen kwallo ba na wajen kwallo ko wuraren shan giya ko makamancin waɗannan abubuwa wallahi za ka samu wanda suke ba da irin waɗannan kuɗaɗe suke sponsor da mutum waɗannan abubuwa abubuwan banza da wasu waɗanda ba abin da mutum zai samu daga ciki face asara da tabi da kaɗewa to amma ku ga abin da kuma ba bai ba la yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira inda ai wannan kudin in kace ma bai yawa ba ai sai mun ce kai ne mai duniyar gaba da in kace wannan kudin bai yawa ba wannan kuma shi yake kara nuna maka fadlan Uthman radiyallahu anhu idan wannan aikin kawai Uthman radiyallahu anhu ne wallahi ya cika san darajar Uthman da sa balle kuma sauran ayyuka da yayi su waɗanda manya-manyan ayyuka da ya yi su wanda ya samu da shi wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yanfa'una wadiya kuma ba sa keta wani rafi domin su mayaka wato su kan bi wurare daban-daban da dawakai ko kuma kan kafafuwansu to babu wajen da ya fi wato takura musu wajen tafiyarsu kamar cikin rafi domin cikin rafi idan baka iya ruwa ba ruwa sai ya ja ka ko kuma doki idan ka yi masa yawa ko irin abin nan ruwa sai ya ja doki ya tafi da shi da kayan da yake kansa gaba ko kuma ya tafi da mutum shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan musamman ana ba za su keta wani rabi ba illa kutiba lahu face sai an rubuta masa wada Ibn Kathir rahimahullah ya kawo wata fa'ida a nan kun ga a nan Allah ta'ala da ya ce illa kutiba lahum ko can wancan aya kuma aka ce illa kutiba lahum bihi ko illa kutiba lahum bihi face sai an rubuta musu lada da shi ma'ana da ɗaya daga cikin abubuwan da aka ambata a can nan kuma aka ce illa kutiba lahum
sai an rubuta musu nada kawai ba a ce da abinda suka aikata ba shine yake cewa domin ka duba can yawancin abubuwan da aka ambata a can abubuwa ne da suke samun mutum ba da zaɓin shi ba kishin ruwa ba da zaɓin ka bane wahala ko yunwa kaga duka waɗannan ba da zaɓin ka bane to tunda ba da zaɓin ka bane ya same ka sai Allah subhanahu wataala ya rubuta maka lada ta sanadiyan wannan abin da ka nuna wato ma'ana ba aikin mutum bane kai tsaye amma anan da aka ce la yunfiquna kun ga ciyarwa aikin mutum ne da zaɓin sa ne zai yi ko ba haka ba hakan nan wato keta rafi kun ga aikin mutum ne da zaɓin shi ne sai aka ce kana yin wannan kai tsaye za a rubuta maka lada ma'ana shi da kansa shine aikin lada haka ne ko ciyarwa fi sabilillah shine aikin ladan amma kun ga kishin ruwa wannan yana iya samun ka a kogina ba lalle sai a hanyar jihadi fi sabilillah wahala ko kuma yunwa ko makamancin wannan yana iya samun ka a kogina ko da ba ta hanyar Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa idan ya samu mutum ta hanyar Allah sai Allah ya rubuta masa lada da wannan abin da ya same shi haka mana shuran fa'idan da ibnu kathir rahimahullah ya kawo kenan sannan a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa yakin tabuk ma'ana sai ya giya wa sahabbansa cewa laqad taraktum bil madinati aqwama lalle kun baro waɗansu mutane a garin madina ma sirtum masiran ba ku yi tafiya a wani waje ba kuma ba ku ciyar da wani abin ciyarwa ba kuma ba ku keta wani wato wani rafi ba illa wa hum ma'akum fi fashi suna tare da ku a cikin lada su wane ne waɗannan kuma sai sabbi suka ce su wane ne waɗannan suna garin Madina ba su fita tare da mu ba amma duk inda za a rubuta mana lada sai a rubuta musu kuma ya ce ai su ne masu uzuri masu larura waɗanda wato larura ya hana su fita da shi da fata mun tsoro da wannan zaka fahimci cewa waɗanda ba su fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yakin tabuk ba nau'o'in mutane ne guda waɗanda marasa uzuri su ne munafikai masu uzuri su ne waɗansu sahabbai marasa lafiya ko kuma waɗanda suke da illa kamar guragu ko wato makafi irin su Abdullahi bin Umar su masu uzuri sai kuma waɗanda ba su da uzuri kuma ba munafikai bane su ne waɗancan mutane ko Ka'b bin Malik da Murarah bin Rabi da Bilal bin Umayya fa da mun ji wannan hadisin kuma jibo ne wajen tabbatar wa mutum da aikin da yayi niyyar shi amma bai samu kayan aiki ba Allah ya sa mu dace lokaci ya kare amma mun fara dai ya Allah subhanahu wa ta'ala mun dan sa kuma mun dauki shi da Allah ya fara mana haba da tauhid wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.